to amma yanzu akwai wanda aka doka don a lalace mu a lalace tarbiyyar mu an fito da wasu fina-finai yanzu hankalinka zai tashi budurwa ce in ma shekara 16 ko na an fito da su tana wusa ce na ce jima'i wata ne ta yi ciki ake nuna cikin ba kuma bai ta mata wani tattara ce ni na mata ba yi maimakon ita babban ta mata fada a'a idan sai kuma aka yi da Hausa aka yi Yarbanci aka saki to anan ba wani abu ne wai su abin nan kanat ne abin da ake kira wannan ko in ce na YouTube ba YouTube ma ko talabijin da wajen su da wansu da suke yan kanzaki turawa suna gan cewa wani wahayi kai ne an wahayi kai yanzu a nuna yaran mata haka mu ba yan akuya ba ne muna da manufa muna da tarbiyya muna da ajinin muna da abubuwa wanda sun bari 'ya'yansu suna wannan abu su san Allah zai tambaye su kuma su san wani abin da suke yi akwai tashi hankali karshe rayuwarsu ka su ga malamai sun takura su abin da muke so in za ku yi fina-finai da akwai hankali a cikin wanda za ku gya hankali al'umma baki daya ma'am da kuke kuna gya hankali na lalatattu mutane wanda sun zama yan akuya wanda amfani su ba yawa su da maukata ba bambancin su to mutuwa shi ne yake wazi kan kowa shi mutuwa kuma ya zo ba ruwansa da babba da yaro da sauransu a yi tuba yi nadama a daina waɗannan abubuwan da ake yanzu na batala abubuwan da ake so a rushe al'umma a fajirci a sha kwaya a haiku yara shegu a zuba da su da suna yanci da suna cewa samun yanci kai ku zama yara masu tashin kiyama za su a cikin inuwa matashiya wanda an sayanta da cirawan kur'ani matashiyan da an sayanta da karanta hadisi matashiyan da an sayanta da tarbiyya da kyautata ma iyaye wannan shine matashiya da matashin da an san shi da ibada ba san shi da kwaya ba san shi da fujur ba wannan shine daidai mai da kuke so mu yi rayuwa yanzu kullun sirara kullun fasikanci kullun zinace ka gani bahasha ta tura ta rufe gidinta kuma irin arnan na wanda suke dutse duk wannan ai wannan da a ce wai sun waye da iskanci rayuwanku in ya daidai za ku yi kure da kanku mutum kun kai shekarar 70 nan gaba lokacin da kun lalace za ku gan kalmomin da za ku ji ba zai ku daji ba lokacin kuna jikoki da ya'yanku sun girma ba za ku so a gaya muku wannan zancen ba sai muna fata mutuwan da suke ji na mutuwa manyan mutane isa masu wazi su je asibiti su ga yadda mutane suke mutuwa su ga yadda rayuwa ke tafiya na roƙo Allah la shirin da 'ya'yanmu Allah ya samu cika da imani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Oh